Hello guys, ya kuke gida ake ya huta barkanmu da warhaka. Ya kuke ya garin ya huta ya kwana biyu na shirya ku? Na dawo to. To yau na zo muku da wani application mai suna Shazam. Suna ke na nuna muku yadda ake amfani da Shazam. Suna application ɗin Shazam. For example, han fara nuna muku daga nan. Kamar na son wannan wakan kuma ban san sunan wakan ba, ban san sunan mawakin ba. Sun zo cikin application ɗin. To, ga application ɗin. Ga wannan shine application ɗin mai suna Shazam. Wannan. Zan zo in shiga cikinta kamar haka. Bayan na shiga cikinta kamar haka. To, sometime za ka iya fidda shi a gefe. Mun kalla ina yake ma amun. Na scroll na mai da shi gefen nan. Na zo setting. Setup. Ga suna anan. Za ka zo ka fidda shi a gefe. Ana fidda shi a gefe dai. Ma hamu duba ne. Auto. Idan an fidda shi a gefe, idan kai downloading ɗin application ɗin, zai nuna ma idan ka sauke labulen wayanka kamar haka, za ka gan shi anan. Ga shi nan, ba ka gan shi ba ma za ka zo nan, za ka zo ka fidda shi. Za ka zo ka fidda shi kamar haka for example. Kun ga ya fita. To, sai na yi back. Sake back kuma. Yanzu to han je can inda na ga wakan ɗin nan. Hamu je muyi playing ɗin wancan wakan ɗin nuna muku yadda za ya ɗauka. To, yanzu ga wakan ɗin anan. Ga wakan ɗin anan, yadda za ina ɗauka kenan. Zan sauke wannan labulen haka. Bayan na sauke labulen ɗin, ina Shazam. Ga Shazam anan guda biyu, ma an taɓa wannan. Kuna gani eh? To, sai na bayan an fidda shi ga shi na a saman nan. Idan ka sake wakan ɗin. An zo mu taɓa cikin.